yadda ake buɗe budurwar mace a daren farko, da muhimman abubuwa guda 4 wanda ya kamata ka sani akan buɗe budurwar mace a daren farkon, wadda ba kowa bane zai gaya maka ko kuma ya koya maka shi yadda ya kamata. Saboda haka idan kai saurayi ne to ka ban aron dukkan kunnuwanka a nan, domin wannan topic ɗin mai matuƙar muhimmanci ne a rayuwarka, musamman ma idan auren soyayya kake da niyan yi, to wannan bidiyon naka ne. Amma da farko zan so ka san irin tasirin da jima'in farko ko kuma buɗe budurcin mace a daren farko yake da shi a rayuwarta. Idan jima'in farko ya mata zafi to zai yi wuya sauran jima'in ma bai mata zafi ba. Amma idan ya mata sauƙi kuma da gamsarwa sosai, to sauran jima'in ma zai zo mata ne shi a haka. Bara mu je kai tsaye akan abin da wannan bidiyo din ya kunsa, amma dan Allah idan baka yi subscribe ba ka daure ka yi mana subscribe, sannan ka danna mana like a wannan bidiyo din, mun gode. Ya kamata ka sani cewa duk macen da ta ce maka ta tsani jima'i tsoro yake bata, to jima'in farko ne ya jawo mata hakan. Haka zalika kuma duk macen da ta ce maka tana jin daɗin jima'i sosai, to shi ma ya samo asali ne tun daga jima'in farko. Saboda haka ya kamata ka yi taka tsantsan da mai da hankali sosai yayin buɗe budurwar mace, saboda a wannan lokacin wata ragama ce a hannunka na rayuwar aurenka. Kuma babbar hanyar kiyaye hakan shine wannan abubuwa guda 5 ɗin da zan faɗa maka a cikin wannan bidiyo ɗin a yanzu. Wadda na farko shine kwantar da hankalinta. Don ka kwantar da hankalinta don cire mata dukkanin wani tsoro da take da shi akan jima'i, ta hanyar nuna mata cewa ba za ka yi abun ta yadda zai mata zafi ba ko kuma ciwo. Saboda dukkanin wata budurwar mace tana jin tsoron jima'in daren farko, amma idan ka kwantar da hankalinta to hakan zai cire mata dukkanin wani tsoro da take ji akan jima'i. Na biyu shine wasanni. Farawa da wasa da ita ta hanyar jawo ta jikinka, kana taɓa duk wani sassa da ka san idan ka taɓa shi zai motsa mata sha'awarta, saboda mata sun fi son romancing fiye da jima'i a wani lokaci. Abu na uku shine fingering, wato yin wasa da gabanta cikin salo da ƙwarewa ta hanyar amfani da yatsunka, amma kafin nan ka tabbatar da tsaftar yatsun naka, saboda idan akwai farce zai iya ji mata ciwo, idan kuma akwai datti zai iya saka mata infection. Abu na 4 shine samo kofar farji. Samo kofar farji za ka ɗauke shi abu mai sauƙi, to amma ba abu bane mai sauƙi idan baka san shi ba, saboda a gaban mace kofa guda 2 ne, akwai kofar fitsari sannan kuma akwai kofar farji. Shi yasa wasa da gaban mace yake da matukar muhimmanci, saboda ta haka ne za ka iya gano kofar farji ta hanyar amfani da yatsunka. Saboda so da tari wasu sukan yi yunkurin shiga kofar fitsari, shi kuma kofar fitsari ɗan ƙarami ne, bayan da za a yi azzakari ya shiga. Kai dai ka mai da hankalinka wajen samo kofar farji, yana nan ƙasa da kofar fitsari. Sai kuma abu na ƙarshe shine fara jima'i. Idan dukkanin in ka yi abin da na faɗa maka da farko, to ita ma ta shirya tarbarka. Amma ka kula sosai domin sabuwa ce, babu gaggawa babu sauri, ka bi a hankali, domin idan ka yi da ƙarfi to kofar bai gama buɗuwa ba, hakan zai yi mata zafi sosai, sai ka kiyaye. A ci amarci lafiya.